Assalamu alaikum, ni ne naku Ibrahim Levitek. A yau za mu magana game da yadda za ka iya samun watch hour. Mutane da yawa manyan influencers suna amfani da wannan method din wanda zan nuna ma a yau. A wannan method din za ka iya samun view a cikin kankanin lokaci, ka samu video din ka kai shi har 1000 view. Watch hour kuma cikin kankanin lokaci wannan video zai kai ma watch hour ɗinka zuwa at least kaman abin da ake ce ma wannan 1000 watch hour ɗinka cikin sauƙi da ka iya samun shi a cikin kwana 7 ma kana iya completing din watch hour ɗinka wanda wa'an suna shekara ɗaya. To da wannan method na zan nuna muku da wannan script method ɗin to ku biyo ni in nuna muku shi step by step. Za mu shigo cikin abin da ya kamata. Nan za mu nemi abin da ake ce ma wannan application ɗin da ake ce ma multi watch time hour. Wannan multi watch time hour shi da mu yi downloading, kuma ka tabbatar ka rike wannan logo din saboda wannan logo is very important saboda iya fito da yawa. To in kai klika kan shi sai mu taba shi, sai mu zo nan inda aka sa installing din nan, sai mu gama installing din shi kai tsaye, sai mu danna installing. To da ya fara installing, in ya gama installing zai zo in nuna muku. To bayan ya gama downloading kuna ganin gashi nan ya kawo mana abin da ake cewa open daga nan sama, kai ma za ka je ka open din shi. To ne taba shi haka za ku ga ya bude mun. To bayan ya bude mun kuna ganin gashi nan yana loading, sai mu jira shi ya gama loading. To masha Allah, bayan ya gama loading kuna ganin zai kawo muku wannan, zai ce ma abin da zai fara ce mana a nan wajen shine zai ce mana me get wannan. Kuna ganin a nan wajen kuna ga ya rubuta get more view in multiple tab, your video must be longer than 1 minute. To ka tabbatar video ɗinka ya fi tsawon 1 minute sannan za ka iya amfani da wannan application ɗin. Sannan wannan na saman na farkon shi abin da muke yi da shi, za ka iya getting view. In view kake so ka samu, za ka samu view da shi. Sannan shi kuma wannan na biyun kuna ganin gashi an ce mana get more watch time in multiple tab, ya zama watch time ɗinka alal misali ba a ga ayin wannan ɗinka ba. To shi wannan kuna ganin get more watch hour, watch time kenan. Ala nufin watch time kaman kai yanzu kana sabon YouTuber, video ɗinka wannan kana so ya samu watch hour sosai, saboda ka san watch hour sai ka samu 4000 watch hour sannan zai zama za a baka dama da 1000 subscribers, sannan a baka dama ka zama YouTube partner, ka yi wannan monetize din account ɗinka. To za ka iya kanga amfani da shi wannan. To wannan kuma ka kai monetize kana so kanga samun kuɗi, kanga amfani da wannan na sama. Sannan kuma ga shi ma nan inda aka ce when the video end it will play again. In kana so lokacin da in video ɗinka ya gama, ka gama kallon shi kana so ya ƙara dawa baya ya ta playing da ka saka nan wajen. To nan in kana da kaman za ka iya night subscription mai ake ce ma irin kaman wannan irin 1 hour 100 da ake yi da tsakar dare. To za ka iya kai ka samu wani video ɗinka yake so ya samu watch hour da yawa, za ka zo ka danna shi. In ka danna shi wannan, in ka zo wannan inda nake maganin nan shi za ka taba shi. To bayan ka taba shi za ka zo ka saka link din naka. In ka saka link ɗinka naka dai ta play again, ko da lokacin da ka tashi kana da power bank ka iya saka lawala ka ta play lokacin da zai gama play. In ka tashi daga ya dan tara ma watch hour da yawa. Sannan shi ma wannan za ka iya learn more about application, kuma nan da ka iya clicking domin ka san yadda yake aiki, amma a yanzu zai muku bayani. To a nan wajen zan koma in jin ɗauko wani video ina nake so ya samu views, in muku amfani da views ka gani. So yanzu ni na ga an ga monetizing akan ina, ni yanzu view nake nema saboda the more view da na samu the more kuɗin da zan samu da wannan application ɗin. To ku zo mu je in ɗauko link ɗina. To ala misali kuna ganin wannan video nawa yana da abin da ake ce ma 34 view, saboda kuna ganin gashi ne yana 34 view. To ina son ƙara mai view, to kai tsaye ina iya zuwa didan nan wajen, sai in zo in taba nan. In na taba to da abin wannan inda aka sa share din nan, kuna ganin nan wajen inda aka sa share din nan, sai in taba shi. To na taba nan wajen zai ban link din nan. To kuna ganin ga link inda aka sa copy link din nan, sai in zo in taba inda aka sa wannan copy link din. To bayan na taba inda aka sa copy link, yanzu sai mu koma baya, sai mu shiga nan. To muka shigo didan nan wajen, to kuna ganin nan na faɗa muku shine da mu samu view nan watch hour. To zai click akan nan wajen. In na click akan nan kuna ganin a nan wajen gashi nan ya ce mana enter link here, an ce in saka link dina a nan wajen. To kai tsaye shi sa an ce muku da ku je ku dauko link ku gani. So sai in zo in taba nan, sai in paste din link dina. To bayan na sa link dina, to a nan wajen kuna ganin in ya ce
a buɗe window guda nawa, to ina iya buɗe, kun gani nan zai buɗe ma shi, zai baka 4 view a lokaci ɗaya, 2 view, 6 view da 8 view. To zan yi click akan inda aka sa 4 view, ya ban 4 view a lokaci ɗaya. To kuna ganin in na taɓa shi sai in zo nan, bayan ka taɓa nan sai ka zo ka taɓa shi kuma wannan yana nufin ya tafi kenan go. To kuna ganin a nan wajen da loading, kuna ganin gashi ne yana loading videos ɗin. To kuna ganin gashi yana mun play ɗin video, zai kashe muryan automatic ba wai kai bane. Kuna ga gashi nan. To a nan wajen kuna ganin gashi nan view, nan kawai in view ɗinka ya ƙaru zaka iya stopping ka ƙara koma baya. Kuna ganin ga view nan muna kallo, to za mu jira view ɗin ya ƙaru. In ya ƙaru kai tsaye za mu koma baya mu je me wannan, saboda kuna ganin da ga time yana reading. To wannan time ɗin in ya gama reading a nan ne zai ƙara ma view. To in ya ƙara ma view kai tsaye zaka iya pausing ɗin video, zaka iya fita ka koma baya ka ƙara shiga. To haka zaka iya ƙara ma wannan video ɗinka wannan views sosai. Kuma watch hour ne zaka iya shi ma wannan ka ƙara mai watch hour. To shine takamaiman bayani, amma yanzu bari mu jira shi ya gama counting. To kuna ganin gashi nan automatic ya gama counting. To kuna ganin gashi nan bayan ya gama counting dawo ga ya ƙara dawowa baya. To kuna ganin gashi nan, kuna ganin nan yana faɗa min ya bin 4 view. To kuna ganin gashi nan yana faɗa min ya bin 4 view. To a nan wajen kuna ganin gashi nan yanzu saura 40 seconds zai ƙara counting, zai ƙara min view. To shine takamaiman bayani. To kuna ganin masha Allah, kuna ganin gashi nan kuma ya ƙara min wani view, kuma yanzu ya bin 8 view. To gashi nan a nan wajen kuna ganin gashi nan yana ƙara reading. To haka zaka tara view, kuna ganin zaka tara view. To kuna ganin gashi nan a nan wajen kuna ganin gashi nan na samu wajen 12 view da zai iya koma baya. Zaka iya koma baya application din, na taba shi ina iya zuwa in taba number 8 kuma kuna ganin gashi nan, ina click akan number 8. To kuna ganin gashi nan in ce bude mun guda 8 din. To kuna ganin sai zo in taba wannan go, sai in taba wannan go din. To gashi nan kun gani ina ga na choosing din wannan a ce in choose. To kuna ganin bayan time din ya gama reading gashi ne ya dawo daga